Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To fa ta faru ta ƙare. Manchester City sun yi nasara a Anfield. Sun kawo ƙarshen rashin nasara ta shekara 18 wacce ba su yi ba a cikin filin wasa na Anfield. Tun 2003 April wacce Anelka ɗan wasan Faransa ya ci winning goal a cikin Anfield. Ba su ƙara nasara ba sai a jiya. Guardiola ya kawo ƙarshen rashin nasararsa a Anfield, ya yi kuma nasara ta farko a Anfield, sannan kuma Premier League akwai yiwuwar dole a kyale masa. Liverpool sai dai a neman gurbin Champions League. Alisson ya yi gyada, ya ba su ƙwallaye guda biyu sun cinye shi. To yanzu za mu gani Liverpool za su iya kamo Guardiola ko kuma a'a sai su nemi gurbin buga champion. Kar a manta a danna mana subscribe. Sannan shi kansa coach ɗin Liverpool ya yi wa Guardiola murnan wannan nasara. Wannan murna da ya masa me take nunawa? Shin ya ba da kai buri ya hau kenan? To a danna subscribe. Allah ya ba mu ido ranar kallo.